masu kwariya dole aiki waki da tuwaiwai dole yayo wala da masu kwariya dole kama ki waki da tuwaiwai dole ta audu masu kwariya dole kama ki waki da tuwaiwai dole waru shedi ya mauta aiki waki da tuwaiwai wajen ruwa a girke kama ki waki da tuwaiwai mata mulamulan duwaiwai yana gwagwaran da ke duwaiwai ai abokan zaman duwaiwai ke injin na kan tuwon duwai kuma ci kwamaro kwanda ke duwaiwai ka Allah duwaiwai dole a zauna da ko ana so kai ko ba a kauna sai ku buɗe baki ko ba ku lafiya ne da ko ba ku jin kiɗa ne sannan ku doki ƙwariya ku san halin kiɗan duwaiwai ku san halin kiɗan duwaiwai shi ba ya so ana tsayawa ba ya so ana cikawa ni da ba ni iyawa zama da baba so da audu masu kwariya mu koma sakwata wasa mu koma sakwata wasa na ma na kira duwaiwai ka tsanan kabiru na yi wasa na ma na kira duwaiwai a kanan daba na yi wasa na ma na kira duwaiwai na koma ka zaura wasa na ma na kira duwaiwai da zariya ta shehu kenan duka zage-zage a zaune na ma na kira duwaiwai kaduna ganga na komo kaduna ganga kaduna ta gona kenan kaduna ta gona kenan na ma na kira duwaiwai ni da ba ni iyawa zama da gaba ta kauna da sannan ku ya shi irin na kauna ala taimaki sarkin ka zaura iro ala taimaki sarkin ka zaura iro gida ya bani sarkin ka zaura iro magana ya da karfe maci karawa da ko ana so ke ko ba a kauna mulamulan cikin duwaiwai yale gwagwaran da ke duwaiwai kai abokan zaman duwaiwai ke injin na kan tuwon duwai kuma ci kwamaro kwanda ke duwaiwai ni da ba ni iyawa zama da gawa da ko ana so kwaleje na yi wasa na ma na kira duwaiwai a jami'a na yi wasa ga ɗalibai a zaune na ma na kira duwaiwai ta odo masu ƙwariya ai bayan ma na yi wasa na tada ɗalibai a zaune kuma almajirai a zaune kuma ga malaman su zaune ko ya rike takarda daga ofishin cikin duwaiwai makarantar da ke duwaiwai na gabira cikin duwai na ga alƙalamin da ke cikin duwaiwai ni da ba ni iyawa zama da gawa da sai ku buɗe baki ku doki koko wa kada mani ya ganga inu sabako bako inu sa wannan cikin Kano ne fi mijin su yalwa da ko ana so ta audu masu ƙwariya gidan ɗan masani na sauka ai wannan cikin Kano ne hajiya nusi ta yi kyauta hajiya gwagwa ta yi kyauta na ma na kira duwaiwai na ga tankaɗan tuwo da gindi da mata mulamulan duwaiwai
duwaiwai wata yar gwafa cikin duwaiwai gani da ba ni iya zama da gawa yaro ka nemi ilimi kadai na wasa ku kai ni ware wasa bikin rakayya a ware na yi wasa bikin rakayya da Fatima ba barbara mai halin filani Fatima ba barbara mai halin filani mu je a wuri wasa garkuwa na ca mu ta da Fatima ya gaja da zaune ya gaja ta kwana lafiya lau ya hasatu ta tashi lafiya lau da ko ana so ai gwaggon harukuna na uwa jamila tana na uwa mai kudi uwa rakayya ita ma ta biya kidana nan ma na yi rawa da gindi ni da ba ni iya zama da gawa da kin diladi can zo kida da wasa sai ku kama kidan madiga ta gari sai ku kama kidan madiga ta gari gwagwan kabiru ba ta tsana su coge wasu salaba ta hushi da bako idan ka ga wata yanzu ka ga zara idan iyalla na nan hari kanana da ko ana so tsaya an gaida yalwa yalwan bature yalwa ke ta